wai shin addini yana tafiya da zamani ko babu, ya ce domin akwai wasu musulmai da ba su yarda da sallah akan tiles ko siminti ko carpet, sai dai su ɗibi ƙasa ko dutse a aljihunsu sai su dinga yin sujada a kai. To shi dai addini baya tafiya da zamani, zamani ne yake tafiya da addini. Idan ka ce addini ya tafiya da zamani kenan zai iya canjawa da canjawan zamani. In zamani ya canja addini sai ta canja, in kiɗa ta canja rawa sai ta canja. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne wannan, wasu suke da wannan fahimta. Amma zamani shi yake tafiya da addini, shi addini ba canjawa, yana nan a yanda yake. Tunda maza su waye rasu an gama cika addini, ba kai saka canja shi ma. Duk zamanin da ya zo sai dai ya bi addini, amma ba addini ne zai bi zamanin ba. Kaga shi yasa shi addini bai zai canja ba, sai dai zamanin ya canja. To sallah akan carpet ko tiles ko menene dama addini bai hana ba. To da yi zamani ya zo da wani abu wanda addini bai hana ba, shikenan ba matsala a ciki. To da za ka yi sallah a ƙasa, za ka yi kan darduma, za ka yi kan tiles da sauransu. Amma cewa wani yana zuwa da ƙasarsa ya zo ya sa ta, to wannan ni na gani ɗan shi'a ne. Su ne masu wannan aƙida. Ko dai ƙasan Karbala, mutum ya akwai wata ƙasa da ake, to Karbala ma ai da ƙasan ta ƙare ma. Saboda haka inda aka kashe Sayyidina Hussein, suke sai a je a ɗauko ƙasan ana kwakwaɓa ta ana sayar musu. Wani mutum sai dai ya yi goshi, za a rubuta Alhassan ko Alhussaini akan abin nan ko Aliyu, sai zo yana yi a wannan, da zaran kaga wannan ɗan shi'a ne. Ko kuma in bai samu wannan ba sai ɗebo ta ƙasa ya zo ya sa a wurin, wai shi dole sai a kan ƙasa zai yi. Ko kuma in ya gagara ma hannunsa yake sawa, sai haka ya cumfuɗa hannunsa sai ya ɗora goshinsa kai, duk suna yi. Da mu duk addinin mu babu wannan. Amma akwai malamai suke cewa wasu sujudu alal ardi auda, kawai mai ishimari ya kawo kai sujada akan ƙasa shi yafi akan kai akan shimfiɗa. To bai ce ba za a yi ba. Shi yasa dan shi'a in yazo in kace masa ya kake sallah akan wannan abun nan ƙasa, sai ce mai ishimari ba ya ce wasu sujudu alal ardi auda ba, sujada akan ƙasa shi yafi ba, shi yasa mu muke sujada akan ƙasa. Bai zai bayyana maka hakikanin aqidan nasa ba, kaga rufa ya maka. Saboda haka wannan aƙida ne ko addini irin na shi'a ba namu ba. Saboda haka kai sujadanka akan dukkan kowane abu da ya aka shimfiɗa shi. Shi yasa ai kaga inda a ce ba haka bane, ai mutane ba za su haɗu su zama batattu gaba ɗayan su ba. A ce duk masallatan duniya na musulmi ana sallah akan darduma ko akan kafe ko akan tiles ko akan dabe, a ce wai sai yan shi'a su kaɗai ne ba za su yi sallah akan wannan ba, kuma nasu ya zama na gaskiya, duk na mutane kuma ya zama ba gaskiya ba. Wannan ba haka bane. Wanda ke cewa malam mutum ne yana qiyamul laili